Ahmadu baka dare da fatan an yi lafiya. Jiya na yi status ɗinka a WhatsApp ɗina. Wallahi ka san lokacin da muka yi yan fawa akwai wata yarinya a gidan wani tsohon sanata. Ita ma tare muka yi yan fawa to muna tare da ita sai bin ɗin lamba ta na yi sai bin ɗin tata. Kawai na yi ɗoro tanka na yi status ɗin sani da sai ta ce wow wannan fa. Na ce wallahi sunansa Ahmadu kaza wallahi ina son sa ya mun. Bara ma ka ga hotonta. Wannan ce Fatima sunanta babansu sau biyu yayi sanata. To wallahi ita ce ta ce ita duk duniya tun jiya take taimu kira na tana taimu ta WhatsApp ne ta abin nan sai na tura mata lambar ka to shine nake tambaye ka in tura mata lambar ka ko kuma in bari yaya ko in rabu da ita kuma ba taima ba. Sai in rabu da ita in ba taima ba saboda sai waya take min ya za in ba ta lambar ka kaza in kaza. Ka yi mata wallahi har voice ɗinta ma ta ce in ta Allah ma forwarding dan ta san in Allah yadda in dai ka ganta za ka ce kana son ta. Kut sagagi amma baka da hankali ko banda kai hauka irin naka ai ya kamata a ce tun farko ka tura wannan lambar gashi ka ce tsohuwar sanata ce ko menene dai ko ma me dai kai ka san sofar da nake karba ai kamata ka tura mata kana kallon yarinya duk dangin mu babu mai kyanta kuma ana cewa ka bada lamba ta kana tsayawa wani abu ai kawai ka tura mata. Ni wallahi da na gani ne kawai dai yarinyar kamar ko a gidanku ko kuma mutane ba za su yadda ba wani abu haka shi yasa ma ban ɗau lambar na bayar ba amma yanzu tunda ka ce in bayar ai sai na gani amma dai sai zuwa irin gobe sai in bayar. Wai kai sagaji wai kai mahaukaci ne kai yanzu za ka tura mata lambar nan yanzu wallahi tallahi ba za a ƙara wasu mintuna ba ka tura lambar nan ba ina ruwanka da gidanmu ni ba ni ka sani ba kawai kai abin da ya dace kawai ka ɗau lambar nan ka tura mata yanzu nan in dai kuma ba bakin ciki kake yi min ba a ba. To yanzu dai ka gane ne kafin ma mu je wannan yanzu fa ka ga fa yanzu yarinyar nan ta yi magana ta WhatsApp wai ko rufaida za ta siya ko menene turo 3,000 a je a siyo mata rufaida turo 3,000 siyo mata rufaida. Fa kaga kai fa ni matsala ta da kai fa ni fa duk harkar da ba ni zan karu ba fa cewa za a fa in biya kuɗi fa babu ita ka fa san duk irin cikin abubuwan da ake ciki yunwa nake ji tun safe sannan kai mun magana 3,000 ba ni da ko sisi a ba sagagi to yanzu zaka sa in sauka daga layi ni kawai kan ma ka ce ka ma yi min wani magana. To za mu magana ce ta gaskiya ai wata yarinya ce furera wallahi yan nan bayan layi take cewa ta yi ta magana saboda ka san yin wutan nan namu da muka kai kyau gemun kasin bannan ta fito wallahi yarinyar ta ce tana son ko ta furera nan bayan mu da gidansu suna sayar da wake da shinkafa ita ce ta ce a baka lambar ka yanzu kuma daga cewa a baka so da dan fresh da ka take magana za a siyo mata da faida.